shugaban kasa ya tambayi gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano, shin kai ka ba da wannan suna? Na ce sausan ba ne na ba da wannan suna ba. Ya aka yi kaza da kaza? Na ce ni ma ban sani ba. Saboda haka akwai bukata a canja? Na ce kwarai da gaske kuwa, domin mulki irin wannan na farko yana bukata abin da ake kira integrity da taku. Na biyu yana bukatar sani, ba bundun ba awon igiya ba. Na uku yana bukatar wace rawa ka taka a wajen tsaye da wannan gwamnati a siyasance. Don ka auna waɗannan abubuwa guda biyu, to ai mu ya kamata a tambaya. In dai ana so a ba da wakilci daga jihar Kano, ko da wani ya ba da wata shawara daban, ba shakka ana iya ɗaukar shawara, amma sai a miƙo mana, domin ba mu muka san komai da komai ba. Akwai wani yana nan duk ya dace da wannan, amma ba mu san shi sosai da sosai ba. In wani ya faɗe shi aka kawo shi, daga faɗarsa muka ga ya dace, ai kaga mu ma dole mu ba da goyon ba. Tsohon gwamnan jihar Kano kenan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yayin wata fira da gidan rediyon Freedom, inda yake magantawa dangane da cire sunan Maryam Shetty daga jerin sunayen ministoci da shugaba Tinubu ya aika wa majalisar dattawa a makon jiya. Ganduje ya ce wasu 'yan bani na iya ne a jihar Kano suka ba da sunanta ba tare da sanin shi ba. Ya ce ba shi da cikakkiyar masaniya akan Maryam Shetty, hasali ma ba su santa ba a matsayinsu na jagororin APC a jihar Kano. Wannan suna sai kawai muka gan shi daga sama, kuma mun san al'amarin dimokuraɗiyya sai ka ba a hankali, sai ka yi haƙuri. Saboda haka sai mu ba mu ce me yasa aka yi haka ba. To amma na farko dai ba mu santa sosai ba, ban ma santa ba. To tun da kuma ba mu santa ba, ai kun ga babu da ma'auni da za mu ce za ta iya wannan aiki ko ba za ta iya wannan aiki ba. Sai dai ya ce martanin al'umma a saman social media dangane da cewa mukamin minista ya yi mata girma a Najeriya ya taka rawa sosai wajen cire sunan nata tare da sauya sunan da wata mace. To amma inda gizon yake tsaka shine batun wato social media. Social media nan kana zato kayi abu ba wanda ya sani, sai ka gama kowa ma ashe ya sani. Wataƙila ma kai da kai abun ma an fi ka sanin kayi. Social media suka fara fitowa suna cewa wannan wani mai talakanta za ta iya wannan mulki. Kuma yanzu mutanen Kano har ma ta kai irin wannan ce za ta wakilci mutanen Kano. To wannan sai ya kawo damuwa. Kun ga damuwan nan ba daga Ganduje ta zo ba, ba daga sauran jama'a ta zo ba, amma damuwa ta zo daga al'umma wanda suke da hange akan wannan al'amari. Ganduje ya ce wannan cece-kucen ita ta janyo hankalin shugaba Tinubu har ya tuntuɓe shi a waya don neman shawararsa, kuma ya ba shi shawarar a cire sunan nata. Al'umma dai da dama na ganin rashin kyautawa bisa ga cire sunan Maryam Shetty ɗin, wanda hakan ya janyo cece-kuce fiye da lokacin da aka ga sunan nata ya bayyana a jerin sunayen ministocin.